alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ƴan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube. Yau in Allah ya so ya yarda, wannan tasha tamu ita ce mai suna Injiniya Danjuma Key TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne. Bidiyon namu zai kasance ne akan yadda za ka sanya wa WhatsApp ɗinka 2 verification code don ƙara bawa WhatsApp ɗinka kariya saboda hackers. Hakika sanya wa WhatsApp ɗinka 2 verification code yana da matuƙar muhimmanci, domin sau da dama za ka ga mutum an ƙwace masa WhatsApp ɗinsa, ma'ana hackers sun yi hacking ɗin WhatsApp account ɗinsa sun ƙwace shi. Amma za ka ga sun canza password ɗinka, sun kuma canza number ka, sun kuma canza sunanka, sun riga sun gama ƙwace account ɗinka na password na WhatsApp ɗin gabaki ɗaya. Amma kuma sun yi login, to yayin da suka gama login gabaki ɗaya sun zo za su shiga, sai ka ga ta nuna WhatsApp ɗin ya nuna masu enter 2-step verification code. To a nan tsiyar take. Idan har ba su san wannan password din naka na 2-step verification code ba, dole su ban maka wannan WhatsApp din naka. To idan ko baka sanya wannan 2-step verification code din ba, to da zarar sun kwace ma account, sun yi login, sun canza ma password da number da sunanka, shikenan account ɗinka ya tafi, ba lallai ne ka iya dawo da shi ba. Amma idan da wannan 2-step verification code din, insha Allahu rabbi, ko da sun gama login na komai a cikin account ɗinka, gashi zai nuna masa fuskar shiga za su yi kawai. To amma kuma zai nuna masa cewar sai sun sanya wannan 2-step verification code din sannan su iya shiga ciki. Idan ko har ba su san su ba, to dole su haƙura su ban ma account ɗinka na WhatsApp. To wannan ina ɗaya daga cikin muhimmancin sanya wannan 2-step verification code ɗin a cikin WhatsApp. To don haka duk wanda yake son ya ga yadda zai sanya wa wayarsa WhatsApp ɗinsa 2-step verification code, sai ya biyo mu a cikin wannan bidiyo don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Amma don Allah dan uwa, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halarta wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma Key TV, to don Allah ka taimaka ku yi mana wannan. Don Allah dan uwa, ka daure ka taba mana like din nan, sannan sai ka taba mana subscribe din nan, sannan sai ka taba wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka dama sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon. To ba tare da ɓata wani lokaci ba, yadda za ka sanya wa WhatsApp ɗinka 2-step verification code ba wani abu ne mai matsala ko mai wuya ko kuma wasu shige-shige masu yawa ba. Da farko kuma ana so idan za ka sanya wannan 2-step verification code ɗin ya kasance ya sha bamban da password ɗinka da ka buɗe WhatsApp ɗin da ita, domin idan haka sanya password iri ɗaya, to za su iya ƙwace ma WhatsApp ɗinka ko da ko kasawa a WhatsApp ɗin naka 2-step verification code. Ya kasance ka bambanta password ɗin da ka sanya na buɗe WhatsApp ɗinka da kuma password ɗin da za ka sanya na wannan 2-step verification code ɗin. Da farko sai ka shiga cikin menu ɗinka, sai ka tafi domin ka lalubo application ɗin naka na WhatsApp. Bayan ka lalubo shi, sai ka taɓa shi, ka shiga kamar haka. Yana buɗo ma fuskarsa kamar haka. Idan ka duba daga can sama ɓangaren hannun daman ka, za ka ga wasu ɗigo-ɗigo guda 3, a wata wayar kuma layi-layi ne guda 3. To sai ka taɓa su, ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuskarsa kamar haka. Idan ka duba daga ƙarshen ƙasa, za ka ga wani guri gashi nan an sanya setting, sai ka taɓa setting ɗin, ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga sama gashi nan shine na farko, shine layi na farko, gashi nan an sa account, shine wajen security notification change number, sai ka taba wajen account ɗin, ka shiga kamar haka.
to yana buɗo ma fuska kamar haka, zaka ga ta zaɓuɓɓuka guda 7, to sai ka shiga wannan zaɓi na ukun, gashi nan shine aka sanya 2-step verification, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka. Ni da ike na riga na sanya 2-step verification code a cikin wannan WhatsApp ɗin nawa, idan ka duba gashi daga nan aka sa turn off. To amma idan kai ne idan baka sanya wa WhatsApp din naka 2-step verification code ba, yayin da ka zo nan karan farko zaka ga ya sama turn on ne, to sai ka taba turn on din ka shiga kamar haka. To amma ni yanzu zan kashe shi tukuna domin in nuna muku yadda za ku sanya 2-step verification code din kai tsaye. To gashi yanzu na riga na kulle shi, gashi duka kun ga da na kulle shi gashi ya nuna 2-step verification code, amma sai ya nuna mun gashi daga ƙarshen ƙasa ya nuna turn on. To sai ka taba wajen turn on din, kai ma da ka shigo dama da ya kawo ka wannan guri, abinda zaka ga ya nuna ma kenan turn on, to sai ka taba wajen turn on din. To za ku ga wannan guri ya nuna muku duhu, ma'ana gurin yayi baki, domin idan mutum yana yin screen recording, duk gurin da ya kasance zaka sanya password ne ko security irin wannan, to zaka ga gurin ne a rufe yayi baki, ya zama black, baka ganin abin da za a sanya a gurin saboda security, ma'ana saboda su ma nan tsaro ne. To yayin da ya kawo fuska kamar haka, za ku ga ya nuna maka fuska kamar haka, gashi nan 2-step verification. To sai ka zaɓi nambobin da kake so ka sanya, kuma karka yadda ka sanya namba daga 1 zuwa 1, 2, 3, 4, 5, 6 ka sa su a jere haka, a'a. Kuma karka yadda ka sanya farkon nambobinka da ka buɗe WhatsApp na nambar da ka buɗe WhatsApp ɗin da ita, kuma karka yadda ka sanya ƙarshen nambobinka da ka buɗe WhatsApp ɗin naka da ita. Kwata-kwata ma karka yi amfani da dukkanin wasu nambobi na nambarka da ka buɗe WhatsApp ɗin da ita. Ka samu ka sanya wata namba mai wacce ka san kuma ba za ka manta ba, kuma karka yadda ka sanya 1, 2, 3, 4, 5, 6 daga 1 zuwa 6 a jere. Don yin hakan za a iya kwace ma account ɗin ba tare da wata matsala ba. To yayin da ya kawo ka zuwa wannan fuskar ɗin, sai ka sanya wannan password ɗin da kake so ka sanya. Ni zan sanya password kamar haka. To yayin da ka gama sanyawa, nan take za ka ga ya nuno ma guri ya ce 2-step verification code. Bayan ka sanya za ka ga ya nuno ma guri ya ce confirm your pin, ma'ana ka maimaita wannan pin ɗin da ka sanya don ya tabbatar daidai ka sanya ba ka manta ba. Sai ka sake maimaita password ɗin da ka sanya, gashi nan shine ya rubuta confirm. To kana sake sanyawa, idan ka duba daga nan ƙasa gashi nan shine ya rubuta save, sai ka taɓa wannan save ɗin. To gashi nan yana yin applying setting. To shikenan ka gama sanya 2-step verification code ɗinka da kaya haka. Gashi nan rubuta 2-step verification code cannot be enabled, saboda na riga na sanya ban kuma canza pin ba. To shi yasa ya nuna mu haka, amma kai da zarar ka zo ka sanya ba za ka ga ya nuna ma wannan 2-step verification cannot be enabled ba, za ka ga ya nuna ma successfully ne. Saboda ni ma dalilin da yasa ya nuna min wannan matsalar, saboda na riga na sanya mai tun a farko, kuma na manta din ban canza pin din ba domin in koma an nuna muku. Amma dai gashi dai kai tsaye kana sake maimaita wannan nambobin na confirm, to shikenan zai ce ma applying setting. To yana gama applying setting din nan take zaka ga ya nuna ma successfully verification code, your verification code is successfully, ma'ana kayi nasarar sanya shi. To kana gamawa shikenan ka gama sanyawa WhatsApp ɗinka 2-step verification code. Duk yayin da ka sayi wata waya, ko kuma kai wa wayar ka resto, ko kuma WhatsApp ɗinka ya expire ko wani abu makamancin wannan, ka zo za ka sake yin login ɗin WhatsApp ɗinka a cikin wata wayar ne, ko kuma a cikin wannan wayar taka ne da kai wa resto, ko kuma application ɗin na WhatsApp ya yi expire, to
da zarar ka gama yin login na komai da komai, buɗe ma fuska kurin zai yi shiga, to nan take za ka ga sun rubuto ma wannan abin sun ce ma enter your two-step verification code. Dole sai ka sanya su kanan za ka shiga. In ka manta su kai ma ɗin baka da damar ka shiga, sai dai ka shiga forgot password, ko kuma ka bi wata hanyar dai da ake iya bi domin canza password ɗin na two-step verification code. To ya ɗan uwa mai albarka, wannan shine bidiyon dama da nake so zan yi mana na yadda zaka ƙara wa WhatsApp ɗinka tsaro ta hanyar sanya masa two-step verification code. To don Allah ɗan uwa, in ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma Key TV, don Allah ku daure ku taimaka ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawa ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mu kasance, Allah ya sake sada mu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.